ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar kallarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode da kallon. Barkanmu da wayar gari yau Asabar. Cikin shirin safe na BBC Hausa za ku ji. Bayan lafawar annobar corona a ƙasar ta kashe sama da mutum 30,000, a yanzu Italiya ta amince ta buɗe harkokin shigi da fice daga farkon watan gobe. Birni na biyu mafi girma a Zimbabwe ya iyakance ruwan famfon da mazauna cikinsa za su iya samu zuwa kwana ɗaya kacal a mako. Shin kana jin wata 'yar rashin lafiya? Mai yiwuwa kuma kana tsoron zuwa asibiti kada garin neman gira a je a ɗauko corona. To idan a Kano kake a iya cewa kwanta kawai ka huta. A yanzu likita na iya duba ka daga nesa. Barka da zuwa Kora'i Clinic, inda muke kawo muku ƙwararrun likitoci domin duba lafiyarku ta hanyar magana a waya. A kyauta, a kula da sharuɗanmu da ƙa'idoji. Muna tafa da rahoto kan yadda wasu ƙungiyoyi ke bujiro da fasahar ganin likita ta waya. To bayan mahukunta sun sanar da ɗage matakin rufe birnin Yamai sakamakon annobar corona, wasu 'yan jamhuriyar Nijar sun fara tambaya. Wannan abu da aka yi lokacin yin shi ya zo, ko dai an yi ne don waɗansu wurare an ga ana yi, ko don waɗansu mutane suna neman a yi shi. Yanzu ga da magarancan yanzu ma ake samu. Za mu ji ƙarin ra'ayoyin 'yan ƙasar kan wannan batu. To duka waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotannin za zo muku bayan kun ji labaran duniya. Sunana Muktar Adambawa. Gwamnatin Italiya ta amince da wani ƙudiri da zai baiwa 'yan ƙasar damar tafiya zuwa ƙetare. Su kuma baƙi 'yan ƙasashen waje su iya shiga ƙasar daga ranar 3 ga watan gobe. Za kuma a ba da damar yin tafiya a faɗin ƙasar daga wannan rana. Wannan wani muhimmin sauyi ne a ƙasar ta ƙaƙaba ɗaya daga cikin matakan kulle mafi tsauri a duniya da kuma samun ɗimbin mace-mace. Mutane sama da 31,000 ne suka mutu sakamakon COVID-19 tun a ƙarshen watan Fabrairu. Sai dai kuma cikin sauri an samu raguwar yada cutar. It's a remarkable signal from a government that believes it's still possible to salvage a summer season. Wakilin BBC ya ce wani gagarumin sako ne daga gwamnatin da ta yi imani abu ne mai yiwuwa a ceto wasu harkoki na daga lokaci sai lokaci da kuma al'amuran yawon buɗe idanu. A ranar Litinin shaguna za su sake buɗewa a ƙasar Italiya, kuma za a bar mutane su ziyarci ƙawaye da abokanansu. Switzerland da Jamus da Austria sun fara janye shamakin da suka gindaya a kan iyakokinsu wannan ƙarshen mako, gabanin wani shirin sake buɗe hanyoyi gaba ɗaya, ciki har da a Faransa daga tsakiyar watan gobe. Daga yau Asabar 'yan uwa, ƙawaye da abokai da rufe iyakokin ta raba za su iya sake ganin juna. Sai dai za a ci gaba da hana masu zuwa sayayya da 'yan yawon shakatawa tsallaka wannan ƙasa zuwa waccan. Ƙasashen hudu dukkansu wakilan yankin Shingen maras shamaki a iyaka sun kulle ƙofofinsu cikin watan Maris a yunkurin katse bazuwar corona. Majalisar Wakilan Amurka da ƙyar da siɗin goshi ta amince da wani ƙunshin tallafin corona, wanda matuƙar ya zama doka zai samar da ƙarin dala tiriliyan 3 ga gwamnatocin jihohi da ke cikin halin ƙaƙanikayi da marasa aikin yi. Ƙudirin ya samu amincewa ne da ratar ƙuri'a tara kacal a majalisar da ke da rinjayen jam'iyyar Democrat. Sai dai yana fuskantar gagarumar adawa daga 'yan Republican da ke da iko da majalisar dattijai, inda ake sa ran ƙudirin zai sha kayi. Shugaba Trump tuni ya sa hannu kan wata dokar tallafin annoba, kuma gwamnatinsa ta bayyana ƙarara ƙin amincewarta ga samar da ƙarin wani tallafi yanzu. Labaran duniyar na zo muku daga sashen Hausa na BBC. Birni na biyu mafi girma a Zimbabwe ya iyakance ruwan famfon da mazauna cikinsa za su iya samu zuwa kwana guda kacal a mako, yayin da ƙasar ke fuskantar fari mafi muni a tsawon shekaru. Ruwa ya yi can ƙasa zuwa wani mataki mai hatsari a manyan matatu na Bulawayo. Abin da ya rage cikin wata matattara bai fi kashi 1 cikin 6 na tumbatsarta ba. Haka ma ruwan ya rage a sauran da kashi 30 cikin 100. Wato zuwa kashi 30 cikin 100. Ƙarancin ruwan ya tilasta wa iyalai kwalfar rijiyoyi marasa tsafta. An yi hasashen cewa Zimbabwe za ta ƙara tsunduma koma bayan tattalin arziki daidai lokacin da take gagganiya da matsalar fari da kuma hauhawar farashi ga kuma annobar corona.
Nan gaba a yau ne za a ci gaba da kakar wasannin ƙwallon ƙafa ta Jamus bayan Corona ta yi sanadin katse ta tsawon wata biyu. Za a buga manyan wasannin Bundesliga 6 a filayen da babu 'yan kallo, ciki har da wata muhimmiyar karawar hamayya tsakanin Borussia Dortmund da Schalke. Ana sa ran 'yan wasa za su ba da tazara idan sun fita daga fili. The Bundesliga's back, but there'll be no victory cheers, no groans of defeat in the stands. Wakiliyar BBC ta ce gasar Bundesliga ta dawo, sai dai ba za a samu sowar waɗanda suka yi nasara ba, kuma babu gunagunin waɗanda aka lallasa a rumfunan 'yan kallo. Wannan shi ake kira jirwaye mai kamar wanka, wasa cikin rufaffun filayen da babu kowa. Kuma don tabbatar da ganin magoya baya ba su yi kutse ba, za a jibge 'yan sanda masu tarin yawa da nufin hana tayar da hargitsi. Mahukunta sun damu cewa masu zanga-zangar nuna adawa da matakan kulle za su yi amfani da wasannin a matsayin wata kafar yin fito na fito. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Ya yi kyauta, ya yi kyauta. Yaki Husna, yaki 'yan mata. Kaɗo musu, yaki yar uku. Ita dama kyauta ne yanzu duk inda ta gani inda na ce kyauta zo a gujira ta tabo. Kowanne da sunanta. Akwai Husna, akwai 'yan mata, akwai 'yar biyu, akwai 'yan uku. Kowanne duk wacce na kira ɗaya bayan ɗaya inda na kira sunanta za ta zo. To gaba cikin shirin zamu je ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da alƙalma ke cewa tana kan gaba-gaba wajen yawan matalauta a ƙasar. Don jin ko ni shirin janyo ni kuma in janyo na ƙasa na ya iya tsamo mata daga fatara. Za mu kamo ragama shirin daga Najeriya inda hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta ce mutum 288 sun sake kamuwa da corona. Yawan masu cutar yanzu a Najeriya 5,445. Ta kuma ce masu cutar 140 sun warke har ma an sallame su jiya. A iya cewa shine adadi mafi yawa na masu cutar da aka sallama cikin sa 24. Daga Legas, jihar da ta fi fama da corona, sabbin alƙalma sun nuna an sake samun mutum 179. A jihar Kaduna an samu mutum 20 da suka sake kamuwa. Jihohin Katsina da Jigawa suna biye da ita da yawan mutum 15 kowacensu. Mutum 8 ne jiya aka ba da rahoton sun kamu da cutar a Kano. Zuwa yanzu akwai masu corona 761 a jihar. To har yanzu a Najeriya ƙwararru na ci gaba da bin hanyoyi daban-daban wajen yaƙi da corona da ma sauran cutuka ciki har da amfani da wayar salula da kuma fasahar sadarwa ta zamani. Tuni dai wasu ƙungiyoyi suka fara haɗa gwiwa da likitoci a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke Kano, har ma da wasu asibitocin don fara duba marasa lafiya daga gida. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana. Barka da zuwa Kora E-Clinic, inda muke kawo muku ƙwararrun likitoci domin duba lafiyarku ta hanyar magana a waya. A kyauta, a kula da sharuɗanmu da ƙa'idoji. Wannan tsarin ƙungiyar COVID-19 Relief Alliance kenan. Ƙungiyar da ta ƙirƙiri hanyar tattaunawa da likita ta waya da nufin rage ɗawainiyar zuwa asibiti da kuma haɗuwa da jami'an kiwon lafiya kai tsaye, tare da kaucewa sauran haɗura, musamman annobar corona. Khalid Umar ɗalibi ne da ke shekarar kammala karatunsa na aikin likita a Jami'ar Bayero ta Kano, kuma shine shugaban ƙungiyar, wanda ya ce suna da likitoci kusan 20 waɗanda suke aikin agaji don kyautata rayuwar al'umma. A cikin likitocin namu ma akwai manya-manya professors consultants, akwai lamba guda ɗaya. In ka kira wuta akwai dama ko kai magana da likita ko likitan haƙori. Ya danganta sai ita na'urar ta ta tura lambar ko kira zuwa wanda ya kamata, kuma za a ga mutum tun da likitoci ne da mu ƙwararru iya abin da zai yi, saboda ba komai ne za mu iya ba. Amma ƙungiyar Standard Youth and Health Organization, wadda Dr. Fa'iza Lawal Muhammad ke shugabanta, ta haɗa waya da kuma amfani da hoton bidiyo a nata tsarin. Sannan ƙungiyar na haɗa gwiwa da likitoci a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano don taimakawa marasa lafiya. Shirin da Dr. Fa'iza Lawal ta ce yana gab da fara aiki.
Mu namu tsarin kashi biyu ne. Akwai wanda zaka buga waya kai magana da likita. Kuma akwai tsarin da idan wayarka tana da wanda ake kira smartphone ce, zaka iya using application ɗinsu ka ga likita. Akwai yanda kuma idan mutum ma ba zai iya yin wannan harkar ba, zai iya tashi ya je wannan telehealth clinic, wannan ɗan ƙaramin wuri da aka yi, akwai kwamfuta da komi, sai a haɗa shi da likita, ya ga likita kamar ta waya. Mun yi magana ne da kamfanin waya na Nine Mobile, ba su za su taimaka mana da free lines da za a yi amfani da shi a irin wannan. Idan mutum ya ɗaga waya ya buga waya, ba za a cire kuɗin shi ba. Wannan yunkuri da ƙungiyoyi ke yi ya ja hankalin masana da ƙwararru a fannin kiwon lafiya. Farfesa Sadiq Isa jami'i ne a kwamitin da gwamnatin jihar Kano ta kafa don yaƙi da cutar corona, wanda ya ce irin waɗannan shirye-shiryen za su taimaka gaya. To kaga an rage wa mutane da ke shiga hatsarin fita waje watakila su kawo cuta su kawo gida. To hakan zai rage wa ma'aikatan asibiti ma yawan mutane da nauyinsu zai hau kanmu, wato wajen neman musu magani. Hakan zai inganta wannan yaƙi da wannan cuta. Domin cutar nan ba mu hango wani lokaci nan kusa da za a ce za ta tafi ba, dole ne a yi ta tunanin hanyoyi da za a shawo kanta domin a ci gaba da rayuwa. Rahotanni dai na nuna cewa bayan waɗannan ƙungiyoyi akwai wasu da dama ciki har da Mobi Health International waɗanda suka yunkuro don ba da irin tasu gudunmuwar ta yadda majinyata za su dinga samun kulawa daga likitoci ba tare da sun gana cul da cul ba. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya. To madalla, har yanzu a Kanan alarmomi na ci gaba da bayyana ɓacin rai kan zargin yi wa makarantun allo diren miki a cikin dare ana kwashe almajiransu tare da killace su a sassan jihar. Tunda muna da ƙungiyoyi da shugabanni ya kamata su kira mu su gaya mana yaya suke so. Abin da suke so sai mu zauna mu gani su yi hakuri da wani abu, mu ma mu yi hakuri, tunda gyara ake nema, mu masu karɓar gyara ne. Muna amfani da wannan damar da ainihin kakkausan murya ko kira na fahimta. Lalle Gona Ganduje muna kira gare shi da dakatar kuma ya yi gyara, wannan mutane da aka tsare da a sake su a sallame su, kowa ya je gida ya sallah. To za mu ji jihohin da waɗannan almajirai suka fito da kuma abin da gwamnatin Kano ke cewa cikin shirinmu na hantsi. Har yanzu dai muna Najeriya, inda a jihar Adamawa arewa maso gabashin ƙasar aka wayi gari cikin garin Tunno na ƙaramar hukumar Lamurɗe da wani rikicin ƙabilanci wanda ya haddasa ɗimbin asara. Rahotanni sun ce rikicin ya ɓarke ne tsakanin Hausawa mazauna garin da ƙabilar Tabo. Ana fargabar cewa mutane da dama sun rasu sakamakon wannan rikici. To don jin halin da ake ciki, Sani Aliyu ya tuntuɓi mai magana da yawon rundunar 'yan sanda DSP Suleiman Yahaya Nguroje na jihar Adamawa ga kuma ƙarin bayanin da ya masa. To a hakikanin gaskiya lalle an samu tashin hankali wayewan gari har kuma ka yi ne. A rundunar 'yan sanda dai na jihar Adamawa sun samu labari tun da safiyar yau, inda shi kwamishinan 'yan sanda ya riga tura 'yan sandan kwantar da tarzoma da su garzayo zuwa wurin domin su tabbata ba raunata dukiyoyi da kuma rayukan al'umma ba. To nan bai jima ba kuma shi gwamnan jihar Adamawa ya sake gayyatan dukkan shugabannin tsaron, inda shi da kansa ya jagoranci wannan tafiya har aka je can garin Tinno inda abin ya faru. Zuwansa kuma ya taimaka ma jami'an tsaro da aka tura karfin gwiwa inda aka yi kokari aka kwantar da wannan tarzoma, sannan kwamishinan 'yan sanda ya bada umarni a gudanar da bincike a gane musabbabin faruwan wannan al'amarin, sannan kuma a gane su waye ne ko kuma mutane nawa ne suka jikata idan har akwai, sannan su ba mu bayanai wanda za mu iya mu tabbatar. To abin da ke faruwa dai yanzu shine idan har an gudanar da bincike aka gama duk wanda aka same shi da laifi kawo wannan tashin hankali, to gaskiya rundunar 'yan sanda za su ɗauki matakai na tabbatar an yi miki hukuncin da doka ya tanadar. To duk da yake ka ce ana son a yi bincike tukuna, amma kuna da wani bayani da ya nuna muku ko akwai asarar dukiya ko rayuka da aka samu kawo yanzu? Lalle akwai asaran dukiyoyi wanda aka gani, domin nima ina cikin tawagan da suka ziyarci wannan wurin, mun ga an kokkone gidaje kamala kulli halin. Sannan rayuka ne har yanzu ba iya gane kowa ba, domin wasu sun gudu kan tsauni, wasu sun shiga kurmi suka boye. Shi yasa kwamishinan 'yan sanda ya ajiye jami'an tsaro ya ba su umarni su gudanar da bincike.
babu kenan wani mutum ko waɗansu mutane da kuke tuhumar su da ta da hankali kenan kuma ba ku yi kame ba kawo yanzu kenan ko? Har yanzu dai ba mu tunda dai ana gudanar da bincike muna dai jira duk wayanda bincike ya nuna suna da hannu a cikin ta da wannan fitina to a zahirin gaskiya ba za a bar su ba illa iyaka tabbatar an yi musu hukuncin da doka ya tanadar. To a ƙarshe wai menene umar abaisin wannan tashin hankali da aka samu a wannan gari? To shi yasa na ce maka lokacin da muka je dai mu a matsayin mu na jami'an tsaro muna so ne mun ɗauki matakai ne domin haɗa yaduwa wannan tashin hankali da ya faru ba mu ɗauki matakai na neman menene musabbabin tukunna amma da muka cimma burinmu muka hana yaduwa wannan a fitina shi yasa kwamishina ya bada umarni mutane su zanna su gudanar da bincike a gane menene musabbabin abin da ya faru sannan kuma suwaye suka kirkiro wannan fitina sannan suwaye ne suka fuskanci barazana a yayin da ake wannan fitina sannan kuma a san matakan da za a ɗauka. DSP Suleiman Yahaya Ungroje mai magana da yawon rundunar 'yan sandan Adamawa ya yi ƙarin bayani kan wani rikicin ƙabilanci da ya auku a garin Tuno jiya Juma'a. Yanzu karfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, Kamaru da Chadi. A 6 saura kwata a Ghana. A shirin safe kuke sauraro baya ga rediyo har ma da intanet a bbchausa.com. Nan gaba cikin shirin muna tafa da rahoto kan shirin ceto mata daga talauci na gwamnatin jihar Jigawa. To idan muka je jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ta ɗage haramcin shigi da fice da aka sanya kan Yamai babban birnin ƙasar tun bayan ɓullar cutar corona. Ɗage haramcin zai baiwa kamfanonin sufuri damar ci gaba da zirga-zirga daga birnin zuwa sauran sassan yankunan ƙasar. Abdu Halilu ya tuntuɓi wasu 'yan ƙasar ko ya suka ji da wannan mataki na gwamnati. Mu dai abin da za mu ce bisa kan wannan ɗage konfinaman da aka yi ya zo gab da lokacin da mutane dama suke addu'a su ga an buɗa shi. Domin tun da aka buɗe masallatai ya mutane dama abin da suke tunani abin da ya rage muna fata mu ga an buɗa shi don kowa da kowa samu su koma cikin harkokin yau da kullum. Abin da yasa aka rihe shi wannan cuta ta corona kuma Allah ya kawo mu saukin ta ana gani da haka hukuma take gani da dama cutar wannan. Kenan yanzu wannan wata dama ce wadda zai bayan ƙasa wanda suke kusa kowa lokacin azumi ne sallah ta karatu mutane su matsu iyalinsu wanda suke nesa na kusa su shigo kuma tana an samu motoci za su dinga zirga-zirga cikin ƙasa wannan abu gaskiya mun yi maraba da shi kuma lokacin da aka sa wannan konfinama ka kumanta da cewa wasu suna cikin Yamai ba su samu damar su huta ba kuma wasu suna wajen Yamai ba su samu damar su shigo ba amma yanzu masha Allah. To mu dai gaskiya wannan abu da aka yi yana da alamun alheri samun karɓa kwarai ga jama'a an buɗe gari abin da ake jira ne yau ɗan kasa an sake shi ba abin da zai ce sai alhamdulillah ya ji daɗi ko ba gaskiya ba to amma akwai dai zance wannan abu da aka yi lokacin yin shi ya zo ko kuwa an yi ne don waɗansu wurare an ga ana yi ko don waɗansu mutane suna neman a yi shi abun nan wa a diba a gani da aka rihe abubuwan da suka sa aka rihe yan kalilan ne kuma yanzu in aka diba har yanzu yau gobe kullum ana samun masu rashin lafiya to an ce kuma an buɗe yanzu ga da magarancan yanzu ma ake samu wannan abu aka buɗe zarganiya mutane su je su zo ba zai iya zama wata matsala ba wata hanya ta kuma yaɗo wannan cuta. Ra'ayoyin wasu mutane kenan daga jamhuriyar Nijar game da ɗage haramcin shige da fice na birnin Yamai. To yanzu kuma sai filin gane mana hanya. To tun kusan daga shekara ta 2000 kawo yanzu alƙalman hukumomi da cibiyoyi na nuna cewa jihar Jigawa na sahun farko-farko a yankin arewa maso yamma da ma faɗin Najeriya wajen yawan matalauta musamman ma dai mata. Wataƙila hakan ne ta sanya gwamnatin Muhammad Badaru Abubakar bulodoni tsari na baiwa mata jari ta hanyar basu akuya 3.
bayan shekara 2 kuma ana sa ran su ma su baiwa wasu. To ko yaya wannan tsari ya sauya rayuwar mata? A Aisha Sharif Baffa ta je garin Gantsa a cikin karamar hukumar Buji inda nan ma mata suka ci gajiyar shirin ga kuma rahotonta. Ya yi kyauta, ya yi kyauta. Yaki Husna, yaki Husna, yaki ‘yan mata, kaɗo musu, yaki. Malama Dudu a da muka sake nan take nuna irin shakuwar da ta yi da garken awakinta. Yaki ‘yar uku. Ita dama kyauta ne yanzu duk inda ta gani inda na ce kyauta zo a gujira ta taho. Kowanne da sunanta. Akwai Husna, akwai ‘yan mata, akwai ‘yar biyu, akwai ‘yan uku. Kowanne duk wacce na kira ɗaya bayan ɗaya inda na kira sunanta za ta fito. To a nan ina tare da ɗaya daga cikin matan da suka amfana da kiwon awaki guda 3 da aka ba su. Dudu Adamu tana Gantsa ƙaramar hukumar Buji a jihar Jigawa. Malama Dudu, menene sirrin waɗannan awakai daga 3 zuwa wannan garke da na gani? To ni dai